Gidan arƙalla, a gidan arƙalla ake arƙalla. Gidan arƙalla. Fulawa da na kawo maka daga jiya. Wallahi ga sha yanzu ne dai ya mutu, ina son ma ƙara kamun wani. Jiya zaka ka ta waje na san kai dai ne ka zo. Da wannan wata su fara mutu. Ka san yanzu nan kan ba jiki na yake ba, amma Allah dan dai mun samu cin nasara na wannan zaben da ya gabatar nan. Za a canja komai. A tarbi gidan mu gaba ɗaya ke so a canja mu. Domin ka san yanzu muna kan mulki, kuma dole sai mu tsaya tsayin daga domin samun nasara. Mu je raka ka ta waje ba. Kuma na san kai ɗaya ne yau ka zo. Me ya kawo ku gidana da sanyin safen nan? DPO ne ya aiko mu zo mu faɗa maka akan yana gayyatan ka ofis. To ku je ku gaya masa ina nan na zuwa. Kaga magana da nake gaya maka ya tabbata. Really gaskiya ne tunda gashi har DPO ya turo wai ana gayyata na ofis. Kaga wannan babban magana ne. Hello EC. Yana zo ban ganka ba. Kana ina ne? Okay. Gidan arƙalla, a gidan arƙalla ake arƙalla. EC, ka san yanzu nan zan wuce caji, saboda haka ka bani kayan na san komi ya kammalu. Gaskiya ne. Komi ya kammalu. Ya kamata in baka kayan. To ba ni saboda zan wuce yanzu nan, saboda in ban yi sauri ba zan samu jirgi ba. Ka bani yanzu nan zan wuce. To gashi alaki hanya. Man fa ka ƙara ma gwaska gargaɗi ya kamun kayana domin in na kama shi to na lahira sai ya fi shi jin daɗi. Ka gaya masa haka. Wannan da ke da shi ne. Gaya masa haka ni dai na wuce shikenan. Saƙon zuciyata a gare ki fa za na furta, ita zuciyata da sanki take kwanta. Ki tausaya mata, ki amshi roƙonta, ko ta huta. Peanut yar gata, Peanut. Don Allah ka bar wannan gidan. Ina da gaske kike ce na bar wannan gidan? Ka fita ko gidanku ne? A'a ba gidanmu ba ne, amma ki san ni kaɗai ne mutumin da zai iya son ki. Sannan na baki kulawa yadda kike so. A hakan da kake talaka, ka dube ni da kyau. Ai kalan zaren ba kalin yadin ba ne. Kar ki manta samun arziki da rashinsa duk na mahalicci ne. Shi yasa idan ka duba yatsosin hannunka, tsayin su ba ɗaya ba ne. Amma kuma duk duniya ta shaida ni masoyinki ne. Ni kuma ba zan taɓa son ka ba. Umaira ina son ki. Mujahid ba na son ka. Ina son ki. Ba na son ka. Ina son ki. Mujahid ba na son ka. Ba na son ka. Ba na son ka. Please get out. Ko sai na sa mai gadi ya fitar min da kai ne. Ba sai kin sa mai gadi ya fitar da ni ba. Zan tafi. Amma zan dawo domin ba zan taɓa daina son ki ba. Har abadan abadan abadan. Ka fita. Gidan arƙalla, a gidan arƙalla ake arƙalla.
gidan harƙalla akwai harƙalla ake harƙalla. Ɗan harƙalla ya batun kayan da abu ya kama. Wani irin kaya? Ɗin da aka buga kuma aka kasa sa'an nan aka raba na turo aga da duro ma da shi. Ba wani kayan da aka zo min da shi. Amma ka kira aboki ka tambaye shi. Ko aga ya zo mai da shi. Ana tunanin aga da ya saba lamba. Amma to shi kenan. To in kura ne ta kakare a kara. To a raka ta da kara uku rak. Gidan harƙalla a gidan harƙalla ake harƙalla. Gidan harƙalla. Yon nan zamu fito operation saboda haka duk wanda aka kama kar a ragan masa. Okay, sir. Let's go. Gidan harƙalla. Uban harƙalla ya kace. Lau nake amma sai dai ban san ko kai lafiya lau kake ba. Saboda watan mutuwar ka kusa ya kama. Ban tsoron mutuwa. Haka mutu. Uban harƙalla ke. Masu wasa da rayuwarsu ba sa tsoron mutuwa. Ka taɓa jin wannan ba shakara ko a ce a ci kasuwa. Kai ma ka san ba za ka taɓa yiwuwa ba. Na gaya ma moɗa ne je gaya mara. Yeah. We are Aminchi Multiverse Industry Limited. We are here basically to entertain the society through music, comedy, video shooting, advertisement, dancing, makeup, and so more. We are located at number 2 Chalet Street, Auction, Latvia, South. You can reach us via our phone number 09025238681 or 09154529816 or our social media account Facebook Aminchi Multiverse Industry Limited. We are here for you guys. Hello, Alhaji Miro Baita, gashi nan na ƙaraso. Alhaji Miro Baita, ba faɗa da kai ba. Kudin da zai biyo baya. Alhaji Miro Baita, gwamnati na hannunku. Insha Allah. Ka san Alhaji Magatakarda? Na san shi, yana jam'iyyar Al-Amin ɗan takara. Akwai wani flash a hannun shi ina so a karɓa mu. Shi kenan, ba damu. Kafin ka isa gida da ka ji sabo. Gidan harƙalla a gidan harƙalla ake harƙalla. Sai mai gida. Kwaro. Mai gida na ji kira ne na je baran ɗan kifta ta nan. Kwaro. Ina son ka ji ka faɗa ma Alhaji Ali za a fara tonon ra'aman nan za a binne aboy. Da matsala dai kenan mai gida. Domin yau zai bakwance lahira. Ai idan ya san wata bai san wata ba. Kwaro. Na yaji. Ya ce min yana zuwa saboda ba shi da juwali. Amma ya je an sowa. In ya zo ka ce mai yamin diren mikiya. Shi kenan mai gida. Sarkin gabas. Koyin manzon Allah. Allahu alaihi wa sallam. Sai mai gida. Gidan harƙalla a gidan harƙalla. Ya cikin nasa, It's alright. gida ban jin yaren kan nan fa. Ina samun sauki. Tukun na ji magana. Ya kamata a dinga kula da shi saboda yana buƙatar kulawa. You have to be very careful because of the wound of his head. Sai ka san wani likita ka je zan zo ni make a office. Alright. Gidan harƙalla a gidan harƙalla ake harƙalla. Dino zan baka aiki a yau amma ina so gobe ka kammala. Ban harƙalla wani irin harƙalla za ku gama. Ka san virus? Da sauki. Ka damu ka je wajen su zai kai karujinsa. Adadin kuɗin nawa ne? Za mu raba ta kashi 4, kai za ka tafi da kashi 1, ni zan tafi da kashi 3. An yanka ta tashi. Kamar yaya? 50-50. Kyan alƙawari. Cikawa. Boss yana gari. A'a ya zuba ta cadi. To in ya dawo sanar da ni.
to shikenan. Na ga fuskanki haka. Me ke faruwa? Ba komai, me kika gani? Aba ƙawata ta yaya zaki ce mun ba komai bayan kin haɗa fuska sai da an ce miki wari zai kuma extra level. Wallahi wannan Mujahid ɗin ne. Mujahid kuma wannan lokacin me ya zo da shi? Ya zo ne yana ta mun surutai wai shi yana so na. Oh, dariya ma kike yi? Wannan abin me yasa kike haɗa fuska haka? To me kike so ne? Ko kina so in je kasuwan Alhamis ne? Ci gaba da rawa. Wannan banzan talakan da ya zo ya ce yana so na. You know Mujahid is really love you. Amma kin san bana son sa. Madam Mujahid. A'a, ki bari bana so. Amma ya kamata ki bashi dama. Ke za ki iya bashi ai. A'a, ba ni ya gani ya ce yana so ba ke ya gani. Safiya, ki bari bana so. Wani gulma ne ya kawo ki a wannan lokacin? Na zo ki raka ni gurin malami na. Amma gaskiya sai na yi wanka. To ki ko illa za mu haɗu da Mujahid a hanya. Ya ji da shi. A gidan arƙalla ake arƙalla, gidan arƙalla. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar kararrawa da zarar mun ɗora.